Assalamu alaikum ɗan uwa, ya kake? Ya kwana biyu? To a yau ma dai na zo muku da wani application. Na tabbata za ku ji daɗin wannan application. Wato Chipper Cash, wanda za ka samu kuɗi, wanda za ka yi transfer za wani ƙasa. Amma yana da sauƙi sosai. Suna caji da sauƙi. Amma kafin mu je ga bidiyon namu ɗan uwa, ka danna min subscribe da kai min like ɗin wannan bidiyon. To, mu je ga bidiyon mu na gaba. To ɗan uwa, ga munan dai a cikin application ɗin. Wannan shine dashboard ɗin application ɗin. Yadda za ka samu ka tura kuɗi a cikin wani application, ka danna gashi nan an nuna sending, ka danna sending. A nan Chipper Cash username, nan kuma Chipper Cash without abroad. A nan sai ka zaɓi nan wajen da aka danna nan wannan arrow nan, sai ka danna shi, sai ka zaɓi ƙasar da za ka tura kuɗin. Ga Ghana, Rwanda, Tanzania, Uganda, Zambia da Zimbabwe. To kamar misali za ka tura wa Ghana, sai ka danna Ghana cedis. Daga nan kuma sai ka zaɓi bank transfer, Airtel money, MTN, Tigo money, Vodafone. Sai ka zaɓi ɗaya daga cikin payment wanda kake so ka tura kuɗin. To a nawa zan tura daga MTN. A nan sai ka rubuta sunan, cikakken suna, kamar bari in rubuta sunana Musa Muhammad. To nan kuma sai ka sa lambar wayar mutumin. Bayan ka sa lambar wayar mutumin kamar haka 0814871. Nan kuma zai ce maka choose your action payment. Sai ka zaɓi wannan payment to friend. Sai ka danna OK. Nan sai ka rubuta yawan kuɗin kamar 10,000. A ganin kana da cedis 134.27. Nan sai ka danna sending. To da zaran ka danna sending shikenan, zai tafi cikin sakanni kaɗan, sakanni 3 zuwa 5 shikenan kuɗin ya riga tafi. Sai ka yi screenshot, sai ka je kuma ka yi posting ɗin inda za ka tura, kamar za ka yi arbitrage a Binance. To ɗan uwa, daga nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Da namun subscribe da Allah ɗan uwa, ka danna like, ka danna wannan ƙararrawa nan, ta yadda in na sa sabon bidiyo kai ne za ka fara samu. To sai anjima, na gode.